yawa Umar M Sharif kana ji na kina ji idan farkon sin din yadda za a nuna zaka sheko da gudu with slow motion zaka zo da gudu cikin slow motion ka da ko da gudu ka gane irin matsacin gudun nan in ka taka kasa haka sai aga kura ta tahe boom ka gane ke ma ke to ciyace kina ji sai kun to kamar za ku haɗi kamar za ku game ka gane sai a fara bare ba zan bari ba soyayya baba Jamilu nawa soyayya ya kaga concept din kai baka iya ba wallahi wai kai bai shadda kai ba producer bane ma kai hoce min kai ho in kawo concept ko kace min wannan concept din yayi abinda nake so ku gane cewa ni na san yanda dare ni ma kai Umar M Sharif baka da hankali kai ina kai ba waka kake ba dan na taimaka ma na saka a wannan remix to sarki ku kuka wani harkan nan fa sarki da bazanka nake taka da wannan haran bai da hankali saurara kakkace komi daukakan nan da Allah ya baka ya ba kowa kuɗi hake takama da su duk mana da su ba matsata muke amma ina fi ku kakkare na muna wayo ka himu amma kuma ba za ka yi kai ɗaya ba dole sai ka biɗo mu to bari ka ji me shadda ni ma ban manta mafari in gaya maka ni sarki uban gidana ne ba da rayu kuma mu butulce mai ka gane ko ka ji ko kai ne wuyan ka yi karfi kawai yadda kake so maka aiki ka in ba mu baka yadda kake so ba sai ka mana bayani kai Umar M Sharif Allah ma albarka he na saka a Hafiz na baka Hafiz ka je rike Hafiz na baka Hafiz kai kuma me shadda wallahi na kusan korarka wallahi ba zan koru ba dan ni ma ina da kuɗin da zan yi nau to sai in hana jaruman zuwa ni ba yaron kowa bane ni mai kuɗin kaina ne sai in hana jaruman zuwa ni sai ka ce wallahi dai faɗa ba kowa wuyan shi ya kawo ƙarfi fa to wani barazana kuma kai wanda na ga gayan ga na san ba alheri wallahi ba alheri musi ba san baka da albarka kai wallahi ba alheri to ya aka yanzu lati din ka dauko ka an so latin a gurin shi wancan din koya ya ci a mota latin ka sa bayan boot to me rage mu ce ko yanzu labarin naji mai karfi to me faru wannan da kusa ta afim din nan gargada gargada ai ta yi aure la ilaha illallah subhanallah sarki Allah bai ba girman ka bane miliyan uku ba miliyan uku sai da nace no kace yes nace nahi kace kyahuwa ga irin ta nan ba wata ba za a sa fa yalla bai fa da wata wa ka san sun nawa ta yi sanya kai 200 yanzu da sai an goge su kenan kake ni yalla bai abun bai dadi ba amma kakka nuna Allah bai yalla bai ka basar kawai me shadda da kace ba za ka sa kudin ka a fim din shadda ai ba gara bane ni zan dauka kai bar nan gurin kin san sun note a fim din nan ne yanzu ta bata fim din gargada zarar diamond kin san irin fashion din da haba da ga lawan Ahmed ya bar gari shi ma ai izza so ya ja shi haba ina yanzu yadda za a yi ka gane muje za mu sayar da za mu yi muje mu tafi kotu wallahi ba zan ban maganar nan muje kotu je ka to da ita muje Umar M sai an kai ta kotu wallahi an kai ta kotu ke shiga nan kai shiga baya bari ita ta shiga me shadda ni sarki ni zan shiga baya to sarki yana shiga gaban huska babu fara'a a ganni da kai zandikin ato da kai ke shiga gaba haba ko ni ke Maryam ya ni da na saki afim har wani mai shadda zai ce ki shiga gaba ki shiga to ai ni wace kare san kafa are ka je haba kare san ita dukiya tana jin maganar mai ita ko tabbas sauta mota ga ko budewa ba ta yi sai in dai waccan ta shadda ka fara wuce gona da ya fara wucewa kuma ni zai ga yanda zan buɗe motar sarki shiga gaba iye to lalle ka shigo da sabon salo billahi lazi sai na yaki da kai